ana yaƙi a fidda raini. A dalilin so rayuwa ta kan canja launi. Malama Usaina, lafiya kika zo kika tsaya kai na kerere haka kina ta wani huci kamar wata kasa? Ina ma ni kasar ce, dan da yanzu baka musu. Akan wani dalili kake so ka haɗa ni da ɗan uwana? Akan wani dalili? Saboda me kaje ka samu ƙanina kake gaya masa cewar ni da Abdul akwai wani ɓoyayyen halaka da muke haɗawa. Akan me? Kai. Daɗi na da gobe saurin zuwa. To ki sani, din nayi wannan abin ne a dalilin so. Shin kin manta da cewar a cikin ofis ɗina kika ce da ni da ke mu zuba mu gani dan halaka fasa? To ki sani, ni akan soyayya zan iya raba da mahaifi ma. Ba ma magana wani da kanwa ko wani abu ba akan abin da nake so. To sai me? Ai sata a gidan barawo rance ce. To ka sani, raba dan uwa da dan uwa sai Allah. Kuma ni na san yadda zan bi in shawo kan dan uwana. Bari in gaya maka. Amma kai kuma ba ka saurare ni, mugayen tarkunan da zan hada maka sai ka rasa yadda za ka yi. Idan ka tsallake su, to sai dai in ka yi saranda ka kyale Abdul. Idan kuwa kaki, za ka yi babban nadama. So bari in gaya miki, da ke da Abdul sai na cire muku shawar soyayya wanda nan gaba za ki ji kun gwammace ku runguma ajalinku da soyayya. Kuma bari in gaya miki, in dai ni da ke ne, to a ci gaba da kafsawa. Komai nisan dare gari zai waye, zan je bawa ɗalibai ilimi.